This episode of skill practice, I'm going to show you how to start screen recording using Filmora 9. So let's go to the practice. Idan za ka yi screen recording a Filmora 9, za ka zo ka a nan media library sai ka shiga ka clicking akan record. Bayan ka yi clicking akan record, za ku ga muna da option guda uku. A nan wurin yanzu za mu ƙara clicking. Muna da record from webcam, muna da record PC screen, muna da kuma record voice over. A nan wurin wanda za mu yi amfani da shi shine record PC screen, sai mu zo mu clicking akan shi. So bayan da ya bude a nan wurin yanzu wannan shine screen recorder namu, da shine za mu yi amfani mu recording screen din mu. Da ka bude kawai za ka zo ka sai ka clicking akan wannan shine record icon din. Za mu zo mu clicking akan shi. A nan wurin yanzu za ku ga cewa yana counting, za mu jira shi. So a yanzu yana yin recording. Duk abin da ya recording za ku ga cewa yanzu idan muka yi wani activities a nan wurin yanzu, let's say a ce za mu buɗe Chrome browser. Chrome browser ta buɗe, so yanzu duk abin da muka yi a screen ɗinmu, duk abin da muka yi za ku ga cewa yanzu tana recording. Idan kamar yadda nake girgiza wannan software ɗin, za ku ga cewa yanzu ta yi recording. A nan wurin idan za ka tsayar da screen recorder ɗin sai ka zo ka akan wannan icon ɗin kamar yadda za mu gan shi. So sai ka clicking akan shi. Wannan shine Filmora screen recorder. So sai mu zo mu clicking akan shi. So a nan wurin yanzu za ga ya ce open recorder. So sai mu zo mu clicking akan open recorder. A nan wurin sai ka shiga store. Wannan shine result namu. Idan za mu kunna shi za ku ga cewa so wannan shine a takaice a game da yadda za a yi screen recording. Sannan screen recorder tana da option da yawa. Wannan shine a takaice. Za mu zo mu nuna sauran options din. So a nan wurin yanzu recorder din yanzu mun zo mun ƙara buɗewa. Za mu zo sai mu kulle wannan browser din a nan. Bayan da muka kulle browser din, da farko za ku ga cewa wannan shine dimension na screen ɗinka. Idan ya kasance yana ɗauka 1360 by 768. So wannan shine width and height na screen ɗinmu, yana ɗauka a full screen ne. Idan kana son ba full screen bane kake so, idan ba full screen kake so ya ɗauka ba, sai ka zo ka shiga custom. A custom ne zaka customizing daidai yadda kake so ya ɗauka. Idan wani ɓangare ne kawai kake so ya ɗauka na screen ɗinka, sai ya ɗaukan ma. Zaka zo ka ja waɗannan handle ɗin a nan wurin kamar yadda za mu gani. So ya kasance wurin folders ɗin nan kawai zai ɗaukan ma. Idan ma ya kasance ba daga sama kake so ba, so yanzu idan da za mu yi recording, daidai nan wurin zai ɗauka. So a yanzu za ku ga cewa yana ɗauka daidai wurin. Idan muna so mu tsayar da shi, sai mu zo mu a nan wurin mu sa mu yi pause. Sai yanzu let's say mu yi stop ɗin shi. So a yanzu za ku ga bambanci tsakanin wancan da wannan. So za mu zo mu yi playing ɗin shi a nan wurin. So za ku ga cewa yanzu ba full screen ya ɗauka ba. Na ɗazu ya ɗauka full screen ne kamar yadda za mu gani. So wannan shi ya ɗauka full screen ne. Sannan sai za mu zo mu ƙara buɗe wannan screen recorder ɗin. Wannan shi ne za mu bar shi a full screen, sai mu zo a nan wurin za mu shiga setting. A setting da farko wannan shi ne destination na file ɗinka. Idan kana recording, inda recording ɗin yake zuwa. A nan wurin yanzu ya kasance yana recording yana saving a Filmora 9 recorded. Idan kana so zaka canza folder din, zaka iya creating new folder a nan wurin. Sai ka zo ka sa mai screen capture. Sannan sai idan kuma ya kasance ba nan bane, zaka iya dawowa baya ko ina ne sai ka yi saving. So a nan wurin yanzu za mu bar shi a nan screen capture, sai mu danna OK. Sannan bayan nan wurin sai muna da frame rate, yana a 30, wannan yayi. Wannan kuma record quality muna da good, better da best. So good ɗin nan ma yayi daidai.
Idan ka kai shi beta ko best za ku ga cewa yana yin nauyi ne sosai, wanda properties ne wanda ba mu bukata. A nan wurin yanzu za ku ga cewa wannan muna ganin komai, babu bukatar mu kai shi wani beta ko best, amma idan kana so za ka iya kai shi. Sannan kuma wannan record timer ne, maximum shine 23 hours 59 minutes. So wannan shine maximum hour da za ka iya recording. Idan kana son za ka seta timer din, sai ka zo a nan wurin kai clicking, sai ka seta number of hours. Let's say za mu ce in ya kai 10 hours sai ya yi pause. A nan wurin yanzu zai kai 11 hours ne, saboda mun kai shi 10 hours 59 minutes and 59 seconds. So zai kai 11 hours ne, amma ba zai kai 12 ba, zai kai 11.1 minutes ba. So wannan shine a takaice. Sannan muna da mouse click. Idan ka yi clicking wani abu, ya kasance wani irin kalan pop-up zai yi ya dan nuna ma audience cewa ga inda ka taba. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa muna da green, muna da yellow, muna da red, muna da blue. Duk wanda kake so za ka zaɓa a nan wurin. So da yawa za a sa orange ko kuma red. So duk wanda ka sa dai zai kasance shine animation ɗinka na click, kamar yadda za ku gani a nan wurin idan na yi clicking. Sannan kuma a nan wurin yanzu play sound. Duk sanda wannan zai yi animation ɗin, sai kasance za ka ji wani sound. Ita Filmora za ta yi storing wani sound na cewa kai clicking wani abu. Wannan shine hotkey. Idan kana so za ka pause da resume, shine za ka danna F10 ta tsaya. Sannan kuma wannan shine na stop, F9. Sannan a nan wurin za ku ga cewa muna da camera. Wannan camera din shine camera na computer ka, webcam, wanda zai dauke ka a gaba. Idan da za mu yi clicking akan shi, za ku ga cewa yanzu ga shi ta nan wurin. A nan wurin yanzu yana daukan hotona. Wannan shine yana dauka Toshiba webcam HD. So yanzu yana daukan shi a high definition ne. Iyakan clarity na kyamaran kenan a nan wurin. Ya kasance da daddare ne, ba za ku ga cewa irin yadda ya dace ba. Waɗansu ma suna amfani da wannan a matsayin security na bidiyo nasu. Idan suka yi recording bidiyo, sai su bar wannan ya kasance inda bidiyon za ya kasance da hotonsu, amma wannan ba wani bukatan shi. Za mu zo mu cire shi a nan wurin. So wannan shine a takaice. Bayan ka seta komai a nan wurin, sai ka zo ka shiga, sai ka yi hiding setting din. A yanzu mun yi hiding din shi a nan wurin yanzu, kamar yadda za mu gani. Wannan shine setting din. Idan ka danna zai dropping din shi down, ka seta abin da kake so sai ka maida. A nan wurin yanzu idan za mu ƙara yin recording din, sai mu zo mu clicking. A nan wurin ya ce mana press F9 to stop recording. So a yanzu yana recording screen ɗinmu a nan wurin yanzu. Idan da za mu buɗe file explorer a nan wurin, so bayan da muka buɗe file explorer a nan wurin yanzu, sai kasance shiga desktop. So wannan shine a takaice a game da screen recording. Screen recording ya kasance yana da amfani idan ya kasance za ka nuna ma waɗansu yadda za su yi wani abu, kamar yadda nake nunawa yadda za a yi shi. Idan ya kasance za ka nuna ma mutum yadda zai browsing wani abu bai sani ba, ko kuma yadda zai shiga wani software ya yi wani abu. A bidiyo na gaba za mu yi magana akan title.